maza Allah sallallahu alaihi wasallama yana tafiya shi da wato a zamanin manzan Allah yana tafiya, to akwai wani sahabin manzan Allah da ya zo daga nesa, ya zo ne domin ya ga manzan Allah. To annabi da ya gan shi ga alaman bako ne kuma ba balaraban ƙauye ne, manzan Allah sai yana bin shi a baya. To yana tafiya shi wannan balaraban ƙauyen yana ce ya karimu ya karimu ya karimu, to manzan Allah yana bayansa sai yana maimaitawa shi ma yana ce ya karimu ya karimu ya karimu. In ya juyo ya kalli annabi sai ya kule a ran shi, sai ya ci gaba da ce ya karimu, kaman dai yana ga kaman ana tsokanan shi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana yin kakaci, shine ya ji abin da mutum zai ce, wato ababun nishadi ba ababun a walakanta mutum ko a yi izgili wa mutum ba. To wannan mutum yana tafiya yana ce ya karimu ya karim, annabi yana ba yana ce ya karimu ya karim. Sai wannan mutum ya juyo ya ce ma annabi, bai san annabi Muhammadu bane, sai ya ce kar kyan fiskanka ya ruɗe ka, kasancewa idan na je na haɗu da masoyina annabi Muhammadu zan faɗa masa cewa kana tsokana na. Sai ya ci gaba da tafiya yana ce ya karimu ya karim, annabi yana bayansa yana maimaita abin da yake faɗa. Ya sake juyowa ya ce na ce maka ka bar tsokana na, in ka ci gaba da tsokana na, in na haɗu da masoyina annabi Muhammad zan faɗa masa. Sai manzon Allah ya ce ka san da wa kake magana? Sai ya ce ban sani ba, wane ne kai? Sai ya ce ni ne annabi Muhammadu ai. Sai kuwa shauƙi da soyayya ya kama shi, sai ya rungume manzon Allah, yana tafarfasa cikin shauƙi da bege da ƙaunan manzon Allah. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya mishi nasiha ya ce masa to ka kiyaye ma Allah, Allah sai ya kiyaye maka, kasancewa Allah dai maka hisabi akan duk abin da ka aikata, in mai kyau ne mai kyau, in sharri ne sharri. Balaraban ƙauye ai sai yayi babban magana, sai ya ce to ni ma zan yi hisabi ma Allah in Allah ya min hisabi. To maganan yayi girma. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ɗabi'ansa duk abin da ya shafi ubangiji to abu ne mai girma a gurin manzon Allah. Aka ce annabi yayi ta kuka yayi ta kuka har sai da hawaye ya jika gemun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan wato mala'ika Jibril ya sauko ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce na tambaye ka me yasa kake kuka? Sai manzon Allah ya ce ka faɗa ma ubangiji cewa bawansa ya ce zai yi masa hisabi. Wannan maganan yayi girma. Mala'ika Jibrilu sai ya faɗa ma ubangiji, sai ubangiji ya ce ka tambayi annabi ya tambayi wannan mutumin da me zai yi hisabi ma Allah, ayaya zai yi hisabi ma Allah. Sai annabi ya tambaye shi ya ce Allah ya ce ta yaya zaka masa hisabi bayan Allah shine yake hisabi, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Sai ya ce ni hisabin da zan yi ma Allah shine idan Allah ya min hisabi ya ce ni mai yawan zunubi ne, sai in ce Allah kai kuma mai yawan gafara ne. In ya ce ni mai yawan rowa ne, sai na ce Allah kai kuma mai yawan kyauta ne. Idan ya ce min ni mai yawan laifi ne, sai in ce Allah kai kuma mai yawan jin kai ne. In hasabani ala zambin hasabtuhu ala magfiratin, wa in hasabani ala bukhlin hasabtuhu ala ata'in, wa in hasabani ala, haka dai ya jero wasu maganganu wanda magana ne wanda a cikinsa akwai tsoron Allah da kuma sanin Allah. Sai aka koma ma Allah da wannan sakon da ya faɗa, kuma Allah shi ya fi sanin sakon, ba ma sai an koma masa da sakon ba. Sai Allah ubangiji ya ce ka faɗa ma annabi Muhammadu wannan bawan na gafarta mishi na yafe mishi. To wannan yana cikin wato lata'if da ake faɗa irin na sayyiduna rasulullahi mu'amalansa da mutane, da kuma girman afuwan ubangiji da jin kan ubangiji da rahman ubangiji. To kaga wato babu wanda zai iya canja abin da Allah ubangiji ya kaddara, ma'ana ka canja abu daga zafi zuwa sanyi baka da iko, sai Allah ya canja. Kowane abu yana da lokacinsa, kuma komai Allah ya mishi lokaci rubutacce, lokaci kaza shine kaza zai faru. Inna Allah ta'ala khalaqa maqadir al-khalqi qabla an yakhluqa as-samawati wal ardina bi 50 aman. Allah ya halicci duk abin da zai faru a halittu kafin ya halicci sama da ƙasa da shekara nawa, da shekara 50.